babban malaminmu, Yesu babban malaminmu. ‘Yan uwana ƙaunatattu cikin almasihu, yau ita ce Lahadi ta 4 ta shirin zuwan almasihu, sashi na 3 wato C. Wannan ita ce Lahadi ta ƙarshe kafin Kirsimeti. A al'adance ana kiranta Lahadin ƙauna. Ana kiranta haka ne saboda cikin wannan mako na ƙarshe na shirin zuwan almasihu muna farin ciki domin ƙauna marar iyaka da Allah yake yi mana, wadda ta bayyana a sa'ar da aka haifi ɗansa a duniya. Muna yin nazari a kan saƙon alheri da mala'ika Jibrilu ya kawo mana. Lallai kam, zuwan almasihu a duniya a matsayin mutum babban saƙo ne sosai. Ina tsammani Alsabatu da kuma jaririn da ke cikinta, wato Yahaya mai baftisma, su ne suka fara yin bikin Kirsimeti a duniya. An gaya mana a cikin bishara ta yau cewa matashiyar uwa mai ciki, wato Mariya, ta ziyarci ‘yar uwarta Alsabatu, wacce duk da tsufanta tana ɗauke da juna biyu. Mun ji wai da zarar Maryamu ta shiga gidan, jaririn da ke cikinta ya yi tsalle da murna. Don haka Alsabatu ta kammala sashi na farko na addu'ar a gaishe ki Mariya da muke yi a kowace rana. Mai albarka kike a cikin mata, mai albarka ne kuma ɗan cikinki Yesu. Ƙaunar Mariya shi ne ya sa Alsabatu da kuma ɗan da ke cikinta, Yahaya mai baftisma, suka yi farin ciki. Ƙauna da kuma sha'awar taɗi akan abubuwan da suka faru da su yayin da ba wanda ya taɓa zata, su ne suka yi sanadin wannan ziyara. A cikin karatunmu na ɗaya, annabi Mika ya gaya mana cewa Baitalami mafi ƙanƙanta a cikin biranen Yahuda za ta haifi wani babban sarki. A cikin wannan ƙaramin birni ne annabi Sama'ila ya naɗa Dauda sarki mafi girma a Isra'ila. Yanzu kuma a cikin wani yanayi ƙawatacce za a haifi Yesu sarkin dukan duniya a cikin wannan birni. Da alama dai nufin Allah a koda yaushe shi ne ya yi amfani da ƙananan abubuwa da mutane da kuma gurare domin ya sanya su yi girma. A koda yaushe yana ganin yiwuwa da kuma sarari ko kuma dama a cikin mafi ƙarancin mutane da kuma abubuwan da suke faruwa. Wannan yana iya faruwa ne domin a kodayaushe Allah yana ganin kowannenmu da idanun ƙauna. Ƙauna tana ba mu damar wuce ma'aunin 'yan adam domin mu gano dukiyar da take a ɓoye a cikin kowane ɗayanmu. Duk waɗanda muke ƙauna da gaske ba sa taɓa zama abubuwan banza a gabanmu ko ta halin ƙaƙa. A kodayaushe mukan sami wani abu mai kyau kuma na musamman a cikinsu. Ƙwarai, wannan shi ne hali na Allah. A ƙarshe kuma a cikin karatu na biyu, marubucin wasiƙa zuwa ga Ibraniyawa ya yi mana jawabi akan tarihi ko kuma tasirin ƙauna. Yesu ya sani cewa Uban yana ƙaunarsa sosai,
don haka bai ji tsoron ya sadaukar da ransa domin ya yi masa biyayya ba. Ya sani yana nan rai da lafiya, koma mai zai faru da shi. Kuma ƙarshen sakamakon wannan babbar hadaya ko kuma sadaukarwa shine cetonmu. Wani marubuci mai suna John Henry Newman ya ce, idan aka nace kiranka da ka yi magana a kan ƙaunar Allah, to ya kamata ka zurfafa sanin wannan ƙaunar a cikin zuciyarka. Sakamakon aikinka zai bunƙasa ne kawai idan tana da zurfi. Magabcin yana nan yana jira domin ya hallaka ka, amma za ka iya fuskantar magabcin ba tsoro, muddin ka sani cewa kana nan lafiya cikin ƙaunar Yesu. Tsarkaka Yahaya mai Linjila ya gaya mana cewa Allah ya ƙaunaci duniya matuƙa har ya ba da ɗansa makaɗaici domin duk wanda ya gaskanta da shi kada ya halaka, amma ya samu rai madawwami. Yanzu tambaya ga kowannenmu a yau ita ce, shin na yarda cewa Allah yana ƙaunata, sannan kuma sanin wannan ƙaunar zai ba da sakamako a cikin Kirsimeti da kuma bayanta? Bari mu yi addu'a yau domin ko da yaushe mu sani cewa Allah yana ƙaunar mu, sannan kuma mu sadaukar da kanmu albarkacin ƙaunar mu.